Ubangiji ya buga misali da ƙwallon dabino a cikin ƙur'ani a wuri uku, da fatil, da naƙir, da qitmir. Wa'annan abu uku nan duk a cikin ƙwallon dabino ne. Naƙir shine ɓawo mai ɓawo, wani yanda yana bashi da kauri, wani ɓawo akan ƙwallon dabino idan ya bushe ka cire zaka samu ɓawo a kansa, wannan shine qitmir. Wannan in naka ne mutum ya ɗauka me zaka yi masa? Abu ne ba komi ba, ko ba haka ba? To fatil kuma tsagu na ɗan dabinon na akwai wani abu kaman igiya a cikinsa, wannan shine fatil. Naƙir kuma an yi saɓani a kansa, wasu sun ce fatan nan shine naƙir, a'a, amma kuma mafi gaskiya qitmir shine fata. Naƙir wannan abu kaman cibiya a bayan ƙwallon dabino, zaka ga wani ɗigo ƙararrami haka, shine naƙir. To anan wannan kaga abu ne wanda bashi da komi, daman dukiyar larabawa dabino ne, ko ba haka ba? In kana da gonan dabino kai mai kuɗi ne. To a cikin dabino ba wannan kallon dabino, in ɓawon kallon nan ya faɗi ko wani ya ɗauke maka, ko wannan fatil ɗin wani ya ɗauke, abun damuwa ne? To haƙƙinka in a wurin Ubangiji ne, ko ya kai wa'annan abu uku a wurin Allah bare ɓata ba za ka zo ka same shi. Shine Ubangiji yana cewa la yuzlamuna fatila, bara a zalunce su ba, ko da wannan fatil wato igiyan nan na tsakanin ɗan balle ko ake cewa ko ɗan dabino ɗin nan, bursun dabino bara a zalunce su ba. A wajen mutane ba shi da amfani, amma a wurin Ubangijin Allah ƙaramin abu za ka zo ka tarar da shi yana nan a aje, in dai na alkhairi za a yi maka saka maka da alkhairi, in dai na sharri kuma Ubangiji ya ga dama ya azabta ka, ya ga dama ya gafarta maka, wannan lamarinsa ne, ba a shiga cikinsa.